Masu kallon mu na dandalin sada zumunta, yau ma ga labari guda biyu masu motsa zuciya da tayar da hankula. Na farko daga Gaza za ku ji inda wani ƙaramin yaro ya bar duniya yana kukan yunwa. Na biyu kuma daga masana'antar fina-finan Kannywood, inda fitaccen jarumi Shu'aibu Lawal Kumurci ya cika shekaru 25 a masana'anta ba tare da hayaniya ba. Masu saurare, idan wannan ne farkon zuwanku wannan shafin namu, ku danna mana subscribe ko follow. A gurguje dai za mu nutsa cikin cikakken bayanin tare da faɗakarwa mai rikici. Wani ƙaramin yaro ɗan ƙasar Falastinu mai suna Abdullah Abu Zarka, wanda ke da shekaru 5 a duniya, ya rasu cikin yanayi mai tayar da hankali. Abdullah ya shahara a kafafen sada zumunta bayan fitar da wani faifan bidiyo inda yake kuka da cewa "ina jin yunwa", kalmomi masu cije zuciya wanda suka yaɗu a midiya. A cewar rahotanni, yaron ya rasu ne a wani asibiti da ke ƙasar Turkiyya inda ya je neman magani, sai dai an ce jinkirin yi masa aiki ne ya janyo masa mutuwarsa. Mutane da dama sun yi tir da yadda duniya ke kallo yayin da yara da mata ke mutuwa a Gaza saboda yunwa da rashin kulawa. Sai dai Abdullah ya koma ga mahaliccinsa a lokacin da duniya ta kasa ba da taimako yadda ya kamata. Wannan ya sake nuna mana irin halin da Falastinawa ke ciki. Allah ya gafarta masa, ya sa hakan ya zama shaida ga zalunci da ake yi wa mutanen Gaza. Sai kuma mu koma cikin masana'antar Kannywood. A cikin Kannywood an samu manya da ƙanana masu fasaha, amma akwai wanda baya hayaniya ko yawan magana ko fitintunu a bayan fage. Wannan mutumin shine fitaccen jarumi Shu'aibu Lawal Kumurci, wanda aka fi sani da jarumi mugu a cikin fina-finai, amma a zahiri mutum ne mai nutsuwa da tarbiyya. Rahotanni sun tabbatar da cewa Shu'aibu Kumurci ya cika shekaru 25 a masana'antar fina-finai, amma sai ka ce ba shi da Facebook ko Instagram. Ba a jinsa a cikin rigima, ba a ganinsa yana yawan bayani a waje, amma fina-finansa sun wuce iyaka. Yana daga cikin jaruman da suka ɗora Kannywood a kan hanya ba tare da taɓarɓarewa ba, kuma har yanzu yana ci gaba da taka rawarsa. Masana'antar Kannywood na alfahari da jaruman da suka ɗora aƙida da ladabi. Shu'aibu Kumurci yana daga cikinsu. Muna taya shi murna da wannan babban ci gaba, kuma muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya da ɗorewar nasara. Yawwa to madalla.